mun yi maganganu akan magani na masturbation, mun yi maganganu akan magani na istimna'i, duka muna ta bayanai yadda za ka haɗa da kanka kuma ka yi amfani da shi ya wanke maka mararka. Shi babbar matsalar istimna'i abin da yake haifa maka, zai taran maka da mataccen mani a mararka, ka ji ya sa ka yawan zafin fitsari, fitar farin ruwa, ɗaurewar mara, yawan ciwon mara, yawan ciwon gaɓoɓi, yawan ƙaiƙayin idanu, yawan zafin jiki da sauransu dai, wanda in dai kuma ka samu maganin da aka faɗa aka ce ka haɗa, zai wanke mararka, zai fitar maka da wannan mataccen manin, zai ƙara wa jikinka kuzari da lafiya. In dai ka yi amfani da abin da muka faɗa, da izinin Allah za ka samu sauƙi, za ka samu waraka. Ku yi uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Na farko ka nemo kurkum, abu na biyu ka nemo kankana, ka nemo ganyen mangoro, ka nemo citta, ka nemo kanunfari, ka nemo garin habbatus sauda. Wa'innan abubuwa da haɗa su za ka yi guri ɗaya ka dafa. Idan ka dafa, ka ringa ɗibar kofi ɗaya ka zuba zuma cokali biyu, ka sha safe ka sha da daddare tsawon sati 2. In Allah ya yarda, in ka je fitsari za ka ga yadda za ka ringa fitsarinka kamar man gyaɗa, yalo fet. In Allah da kuma za ka ji daɗi, za ka samu kuzari a jikinka da izinin Allah. Ku yan uwa sharing ɗin wannan bidiyon domin su gani su amfana. Don neman ƙarin bayani ko tambaya 08067989338.